Barkanmu da warhaka masu kallon mu. A yau mun zo muku da fina-finai 10 na Kannywood da suka fi shahara a shekarar 2020. Gidan kashe ahu. Jaruman da suka ja akalar shirin sun hada da Maryam Yahaya, Hauwa Waraka, Ladidi Tubles da ma sauransu. Wanda kuma ya bada umarnin shirin shine Yasin Awwal. Jalil. Jaruman da suka ja akalar shirin sun hada da Yakubu Muhammad, Maryam But, Sadisu Abba da ma sauransu. Milik Met. Jaruman da suka ja akalar shirin sun hada da Maryam But, Jamal Ibrahim, Gambo Usman, Patient Okpala da dai sauransu. Wanda kuma ya bada umarnin shirin shine Desmond Ogbiagele. Voiceless. Jaruman da suka ja akalar shirin sun hada da Asabe Madaki, Yakubu Muhammad, Sani Ma'azu da ma sauransu. Wanda kuma ya shirya shirin shine Rogers Open. Sannan wanda ya bada umarnin shirin shine Robert O. Peter. Party. Wanda ya shirya shirin shine Abubakar Bashir Mai Shadda. Kamal S. Alkali ya bada umarnin shirin. Kazamin shiri. Shirin da ya kunshi jarumai kamar su Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Rabiu Rikadawa, Fati Washa da ma sauransu. Alhaji Sheshe ya shirya shirin. Sunusi Oscar 442 ya bada umarni. Dafin so. Shirin da ya kunshi jarumai kamar su Adam A. Zango, Aisha Aliyu Tsamiya, Rabiu Rikadawa da ma sauransu. Abdul Ahmad ya shirya shirin. Sadiq Yan Mafia ya bada umarni. Matar mutum. Shirin da ya kunshi jarumai irin su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Rahama Sado da ma sauransu. Yasin Awwal ya shirya ya kuma bada umarni. Matiya Zazzau. Shirin da ya kunshi jarumai irin su Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Rahama Sado, Rabiu Rikadawa da ma sauran manyan jarumai. Shiryawa. Sadiq Sani Sadiq da Rahama Sado su suka shirya shirin. Yasin Awwal kuma ya bada umarnin shirin. Wutar kara. Shirin da ya kunshi jarumai irin su Ali Nuhu, Aminu A. Sharif Momo, Sadiq Sani Sadiq, Maryam Yahaya da ma manyan jarumai na da irin su Abba Mustapha, Ibrahim Mandawari da dai sauransu. Shiryawa. Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya shirin. Yasin Awwal ya bada umarnin shirin.